Assalamu alaikum, everybody. In Aguana, kuma nan da ku sani suna na Zera Aloysius, wato yar kabila. As you all know, every time ina kokarin in nuna muku journey na with YZ collection, how I started, how I'm going, and how it's going right now as I'm talking to you. So kun ga na shirya zan fita already, ko ga abubuwan da na yi amfani da shi. Kullum ina son nuna muku dinna amfani da glow kit, ina da ni glow kit nake amfani da shi. So idan na tashi da safe, this is the first thing I use. As you can see, yanzu na gama shirya zan fita. Okay, this is the first thing I use, my body scrub. Ina scrubbing jikina complete da wannan abun. Yawa kusa kare, ya kamata in order wannan shine body scrub. Ina ga bad, ina scrubbing jikina da shi. Idan yau mintuna kadan sai in wanke, and then I use my first wash. Wani lokaci idan ina jin kiwaye amfani da wannan dina, ina iya wanka. Zaka yi wanka da shi jikin ka gaba daya, amma ni fuska nake amfani da shi. Even though sometimes, yeah, but fuska nake amfani da shi. Idan na shafa, kamar yadda kuka ga, na ga muku kwanaki. So idan yi mintuna kadan, shi ma sai in wanke. I use it strictly on my face. Yes. And then this is my glow soap. I tell her this is the best soap ever in her palace. It's for old skin. Kwaze yi amfani da shi, but yana zuwa da glow kit ina ne. Idan na gama wannan abubuwan nan da nake da na gaya muku, wanka nake da shi jikina gaba daya complete, ba inda ba za ka iya, yanda ka san kana wanka normal, duk inda ruwa zai iya taɓa jikinka, wannan ma zai iya taɓa. Eh, so sai in wanka da shi. This is the best. I trust this one shi kadai ma. Idan sauran mayamayin sun kare, idan ina da wannan hankali na baya tashi. Okay, so this is the best soap. And then after this, this is my lotion na jiki. I rub it all over jikina. You can rub it everywhere, but ni ba na shafa a fuska saboda ina da wannan, ina da face cream dina. But di yanda mutum ya so zai amfani da shi, but ni I use this strictly on my face and this sauran parts na jikina gaba daya. So na yi video nan ne din nuna muku skin dina, da kuma din nuna muku yanda nake amfani da glow kit dina. So that ko ta gaya maka, idan ka manta ka zo ka kalli videon Stephanie, za ka ga yadda za ka yi amfani, ko za ki ga yadda za ki yi amfani da shi. Kar ku ce fa ban gaya muku ba. This is what I use practically. Last video da na yi ranar Friday, na nuna muku tare muku da kuna wanke fuska, na shafa kaza, na shafa kaza, mun shafa man tare da ku. Kafin wani ya zo ya ce min, Stephanie, what is it you're using? Stephanie, are you sure you're using this? Tare muka yi amfani da shi da ku. Hey, this is what I use. Rush now to YZ collection on Instagram, or ga nan banta nan nasa a caption dina, go and rush and get your own. Don't come and say I did not tell you, because I love you guys.